To assalamu alaikum jama'a, barkamu da barwar haka, barkamu da wannan lokaci. Yau bidiyon nan bidiyo ne na ilimi, babban ilimi ne, yau educating bidiyo ne. Wannan bidiyo ne wanda ya kamata a ce ka mayar da hankalinka ka saurare shi, ka fahimta sosai, domin in ka fahimci wannan shi ma yana da very important. Amma yawancin mutanenmu shi ma ɗin ba suna mantawa da shi ta gurin on-chain analysis, kuma yana ɗaya daga cikin security things, kayan aiki material da muke amfani da su, wanda yana da kyau dai sosai, yana da amfani. Amma ka sani, ko da a ce ka duba wannan abin da na gaya masu Rockchain, ba haka kawai daga duwa na yi bidiyo akan Rockchain ko in za ka sai token ka je ka duba Rockchain ka je ka siya ba ruwana. Ko me za ka yi bayan ka duba Rockchain, za ka je ka duba sauran abubuwan da yawa. Akwai abubuwa da dama da nake so in kawo mana, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, gurin duba security na token ga nan da yawa. Shi sa kullum nake gaya mutanen da cewa ba ta yanda za a yi wahala a samu blockchain da zai doke Solana a security gaskiya, saboda mu Solana shine gidanmu. Kuma inda security ne, dama mu security muke nema. Inda da a je a yi rock pulling ɗinka alaji, ina yake da wani ma'ana. Kafin mu ci gaba, ina so in ƙara bara a gare ku, saboda kun san ku mutane na ne kuma ni ma naku ne. Me nake so a gare ku shine abin da kullum dai nake tambaya shine subscribe, sharing, liking, comment da sai makamancin sa haka. Duk shine nake bukata a gare ku, saboda wannan abin ba ƙaramin ƙara min ƙarfin gwiwa yake, domin in ga wani abu na ci gaba, domin in kawo muku ba ku amfana. Matukar na ga ba a duba ni, ba a ta ni, ba a min wannan, zan ji jikina ya mutu gaba ɗaya. Saboda kai ne yanzu a ce kullum kana yin abu, ba nan da za a ce ma ka yi ƙoƙari. Misali da Allah za ka samu ƙarfin gwiwan da gobe za ka yi bidiyo, ko kuma gobe za ka tsaya ka yi, sai ka je ka yi wani harkan da yake gabanka. Kar ku manta kuma da addu'an da nake bara ga iyayena, mahaifana a gare ku. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. To kai tsaye za mu ci gaba. Menene Rockchain? Rockchain gashi nan wani materials ne, application ne da zan ce muku koyana, da ake duba kamar login haka. Misali idan an kirkira wani token, za ka iya zuwa ka yi duba shi a Rockchain, ka ga da cewa shin dep din nan yana da history of login ko kuma a'a, wai holders din nan ma gaba, kun san dai screen wata rana fa tana boye abubuwa. Shin wai ma holders din nan how many percent suke rike da shi? Kai wai ma tsaya, token din nan rock pulling ne ko ba rock pulling ba? Shin yayi daidai da hankali ko bai daidai da hankali ba? Duka Rockchain tana yi. Kun gane? Za ka iya ɗaukan wannan link ɗin a cikin gashi nan, in ka shiga YouTube channel ɗina gashi nan, kun ga bayan videos, ga gurin videos, ga gurin short video, ga post. In ka shiga cikin post directly za ga wannan link ɗin. To idan ka zo kan link ɗin nan kana danna shi, za ka yi copy ɗin link ɗin, ka je Play Store, ka je downloading ɗin Rockchain ɗin, kuma za ka iya dai ka shiga Rockchain ɗin sai ka yi share ɗin shi ta WhatsApp ɗinka ko kuma wani abu makamancin haka. Kai tsaye za mu je game da bidiyon mu na Rockchain. Da fari gashi nan na taɓa Rockchain, yana buɗewa. Farko gashi nan suka ce mana Rockchain, check Solana and Pogo tokens. Kun ji me suka ce mana? A nan ne gurin da za ka ringa sa address na token, wallet address, CA kenan na token. Nan gashi check, gashi sun ce join, stake menene, duk wannan mu ba ruwanmu ba. To menene yanzu za mu yi? Sai mu tafi da screenan mu. Ga mu nan, mun tafi da screenan mu, ga mu nan. Next screener. Mun tafi da screener kai tsaye. Bari mu je mu nemo kowane token ne mu fara misali da shi. Bari mu fara da wannan Fatcoin misali, tunda shi ne muka gani. Za mu je mu nemo wanda bai da kyau. Duk za mu yi abin da su. Gashi nan mun ɗauko CA na Fatcoin. Gashi nan mun yi, sai nan suka ce mana check. Yawwa, gashi nan. Idan ka shigo Rockchain, idan ka sa CA na token, a nan gurin
da wasu mutanenmu ba sa lura har yanzu. Gashi nan ya ce 1/100 good kenan. Wani sai ga an ce ma 50/100. Idan ya nuna ma fiye da 1 ɗin nan ko 2 ko 10 ko me, to akwai wani ɗan damuwa. Ko da ya sa ma good a nan, amma kuma akwai wani ɗan damuwa. Aka ce 1/100 ne ai good ɗin shi, kaga 99% good kenan ai. To amma in kaga 20% ko 50%, kaga 50% good. To wannan sai aka ce ma 99% good. Ma'ana token ɗin good 99. Ɗaya ne kawai ya sa bai cika 100 ba. Allah ya sa kun gane yadda tsarin yake. Gashi nan sai suka ce mana good. Token ɗin ma'ana good kenan. Sai suka ce mana gashi nan token overview, ma'ana irin overview. Ku riga da kun san menene zan fassara muku da overview da Hausa. Overview kaman ƙara gani, irin ka ƙara ganin token ɗin, ka ƙara ganin shi da kyau, komai nashi kan gane. Suka ce mana supply 1 billion. Supply ɗin shi gaba ɗaya wanda suke duniya guda 1 billion ne. Creator, nan ga creator, za ka iya ɗan copy ɗin address ɗin creator, dev kenan. Gashi nan creator balance, sai aka ce mana sol, ma'ana dev ɗin ya siyar da duka. In kai mai ilimi ne, idan kana so ka duba dev ya siyar da token ko bai siyar ba, ga wani ma guri hanya ɗaya ma za ka zo ka duba. Gashi nan sun ce mana creator balance sol ya siyar ma kawai. Market cap gashi nan yana 323 million. Holders suka ce mana 519.613. Suka ce mana min authority gashi nan ba su kawo mana shi ba. LP lock, liquidity lock, sai suka ce mana 90.07. Amma wannan liquidity lock din nan ni ma karan kai na rock check din ban yadda da shi ba. Yawa, akwai abin duba liquidity lock mai garanti, wanda shi zan kawo mana bidiyon a nan gaba insha Allah. Ko idan ka cigaba da following dina ka ringa jiran update. Akwai yanda zan nuna ma yanda ake duba asalin da gaske liquidity din ma an kulle shi. Deskiri na rata ma ƙarya, Destool ƙarya, Rockcheck ƙarya, Birday su wane ne ga sunan etc da dukansu. To amma akwai kayan aiki guda ɗaya wanda wannan ina da 80% na idan ya gaya ma lock ne ko ba lock ba, kuma how many percent aka kulle, haka ne. Ni dai wannan lock din ban yadda da shi ba, shi ma din yasa na ce ma always do your research, do my brother. Gashi ne suka ce mana market 125 yana nan a market har 125 fa. Suka ce mana Radium 5.19 99.71%. Gashi nan wannan Meteora ne kowa ya gashi nan duka wannan 0%, wannan gashi nan. To duka kun ga wannan yanzu sun ce mana good 1% ko. To bari mu je wani abu, bari ku ga wani abu. Bari mu je mu nemo wani token irin kaman, kun gane wanne za mu nemo ne ma. Bari mu nemo wanda kun san na riga da na gama shirya deskiri na ina ne, kun gane a wannan shi nan, wannan fa 3 hours ya je wannan kudin. War ka zo bari mu nemo shi, ba yanzu nan na gan shi ba. Misali bari mu nemo wannan gashi nan, bari mu tafi da wannan. A 3 hours ya je 14.1 million fa a 3 hours. Kuma gashi nan wannan da ni za a dan iya samun corruption a kan shi. Bari mu leƙa shi sai mu gani me matsalan shi. Ina son mu samu wanda zai nuna mana danja ne kawai. Bari mu dan jira shi mu gani. Wai good ke nuna mana shi ma. Allah da waye zai shige ku. Kun gani wannan ya nuna mana good amma kuma ya ce risk. Gashi nan ya nuna mana good amma kuma ya nuna mana akwai risk na 16%. Low amount of LP provider. Kun ga shi kuma abin da ya ce mana low amount of LP provider, irin liquidity provider low amount. Haka kun ga wannan shi yasa ya zama 16 kenan. Only a few user are providing liquidity. Daɗin shi Rockcheck kenan. Kun ga yanda abin da ya gaya mana kenan. Ce low amount of LP provider.
ƙaramin amount ne liquidity provider suke da shi, ka gane ai, wanda suka providing irin mutane kaɗan ne suke rike da liquidity ɗin, kun gane nufi na? Sai gashi nan shi yasa ya zama risk na system risk kenan. Wannan abin ne ya janyo system risk kenan, yanda bayanin yake. Idan ka taɓa shi gashi ya ce only a few users are providing liquidity. Mutane kaɗan ne suke providing ɗin liquidity na token ɗin. Shi ne suke ce mana risk ɗin shi 16. Shi sa na gaya muku Rockchat is very important. Yana da mugun amfani. To bari mu je mu nemo wani wanda za a ce mana danja mu gani. Na fita kuma, amma wannan ba damuwa ba ne. Mu ci gaba ai. Yanzu bari mu je wanne ne za mu nemo ne wanda kamar scam project ɗin nan. Kusa na riga da na gama shirya deskrina ɗina akan wani abu ba. Wallahi tallahi 5.3 na gama shirya ta ne, kuma ba na son wargatsa ta ne gaskiya. Da ramu nemo wannan 3K ya buga 3.1 a minti nawa, 5 hours a wannan shi ma ɗin zai iya ba da kuɗin, zai iya kaiwa wannan lotin da ya yi wannan 3 hours. Prank wannan live so kamar scam project ne. Awan shi nawa kenan? 2 days. Kai wannan bare da scam project ba. Wai ina so in nemo mana misali ne, kun gane, wanda kowa zai fahimta. To amma na ga kaman ba sa son in ba ku misali din ne. To 260k wannan gashi nan ya dai 248. Ba na son bidiyon mu yayi tsayi saboda kowa ya fahimta, kun gane? Shine abin da ni nake so kenan. To amma ni na ji mamaki, I just kaman haka a ce wai ikon Allah. Kun san na riga da na shirya diskrina na ne akan wani abu, kuma gaskiya ba na son da na wargatsa da scam project din za ku gansu. In kun lura diskrina na ba ta fito min da menu na scam project. To me amfanin ganin scam project bayan kai kuɗi ka zo nema kasuwa? Nan nuna mana wannan kusan wata ɗaya ne ma, 12 days, that's 2.1. Bari mu iya gwada duban nan, za mu samu ero akan wannan da gani. Za a iya samun ero akan shi. Kuma 16 ne shi ma din, 185% supply sent to 64 wallet. Kun ga shi kuma an tura percentage 185%, 185% supply sent to 64 wallet. An tura su zuwa wallet 64. Low amount of LP provider. Kun ga suka samu na risk 16 risk. Mu duk ba wannan muke so ba, mu muna so som da dama in ka shiga Rockchat za ka ga ya ma wannan ya sa ma danja. Ko ba kwa fahimta ne ku? Wata rana in kun shiga za ku ga ya sa ma danja ai. Kai yes ga kalan wanda muke nema na. A nan ma har danja yana sawa, nan wani yake yi sai ce mana risk analysis 36. To kai a cikin 100 over 36 over 100 ya alaji akwai kanta kuwa 36 wa. Suka ce mana warning, bai kawo mana good ba. Suka ce mana high holder correlations. To kun gane abinda the top user hold similar supply amount. To ita daɗin Rockchat duk wasu abubuwa duka za ku ga ta faɗa manku. Amma ita ma wata rana tana ɓoye bayanai fa. Kar ka je kai believe da ita ka ce ni na faɗa, ka je kana siyan token ba ruwana. In ka je kai asara, komai ka yi shi a hankali, ka duba holders, ka duba komai, ka yi bincike mai kyau kafin ka sa kuɗinka a komai. Kar ka zo ka dinga sa kuɗinka ka kasa bacci ba ruwana. Alhaji, low amount of LP provider. Gashi nan sun ce mana low amount of LP provider. And if you kun gane ai suka ƙara ce mana 167 supply sent to 65 wallet.
to kun ga wannan ko iya shi sun ce mana warning. In an ce ma warning kai ka san me warning ai, ka ba a hankali alaji. Amma na ce sai mun samu ero akan token din nan, kun ga an samu. To bari mu tafi mu je mu nemo wanda danja din ne da gaske. Ikon Allah, in ba mu samu ba fa dai mu yi hakuri, amma dai fata na shine in ji an ce an fahimta wannan ba wani ero akan shi. 39 from Wujak ai mun riga da mun san ka troll, amma mun san ka, kun san na riga da na gaya muku na shirya wannan ne da screena na da kyau 67. Wannan token din ya ba mu kuɗi duka mun san ku. 13.13 Uranus 5 months. Akwai token din da kana ganin shi ka san da cewa this one zai yi scam project ne ba, kun gane. 2 months. Akwai token din da kana ganin shi ka san da cewa wannan scam project ne. Shi yasa na ga ba abin mamaki bane don kun ga ina cewa wannan ba zai yi ba ko kuma wannan zai yi. Kawai dai abin da nake so ka gane shine ka zama mai neman ilimi, wannan za ya samun ero a kan shi. Ka zama mai neman ilimi a koda yaushe, wannan good, eron ma babu, kuma na yi tunanin za a samu. To sometimes kawai bari muku mai kankat, idan ka zo nan, idan kai fasting, kawai bari muku yanda, saboda bidiyon ba na son ya yi tsayi, shine kuma me ya rubuta ma anan. Idan ka ga nan risk kaman 16 din nan da na duba, in ka ga kaman 1 din nan to 1 good, to yawa wannan yayi mai hankali ne. Amma an ka ga warning ko danger a nan, kuma ka ga risk analysis din nan, ka ga wani 50%, wani 70, wani 40, wani 30, wallahi an ka shiga ma ya kafi gangan coci ma da kuwa ma. Ganan gaskiya kenan, sai ka duba ka gani. Allah ka taimake mu ka ba mu sa'a. Rockchain yana da very important mutane na, kamar yadda hankali sosai game da wannan. Daga ƙarshe ina so idan ƙara tuna ma da cewa idan bidiyon nan da na ma ka ji daɗi, kuma kana cikin farin ciki, kuma kana so in ƙara ma wani bidiyon wanda ya fi wannan, ina so ka ƙara taimaka min da abin da kullum nake bara a gare ku, shine addu'a gare ku. Addu'a, subscribing, sharing, liking, comment, domin in san da cewa ka ji daɗi kuma ni kake saurara, kuma kana so in ci gaba da abin da nake yi. Na gode, Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a dukan mu.